Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Yau addu'ar da ta kawo mu nan mu koya shine addu'ar da zamu yi kafin mu shiga ban daki sannan kuma bayan mun fito. Addu'a kafin mu shiga ban daki ita ce Allahumma inni a'udhu bika min al-khubsi wal khaba'is. Sannan kuma sai mu shiga da kafar hagu. In dai kuma muka tashi fitowa zamu ce ghufranaka sai mu fita da kafar dama. Kafin mu shiga ban daki zamu ce Allahumma inni a'udhu bika min al-khubsi wal khaba'isi sai mu shiga da kafar hagu. In dai kuma zamu fito zamu ce ghufranaka sai mu fita da kafar dama.